Ilyasu nake bi dan waya. Yau ranar farin ciki ni ma na yi yar uwa na jiki shi daban ruwa tun wai mai farin hali. Nai sa'a a rayuwa na gode wa mai sama mai rana da safiya ya ban mai kula da ni mai kyawu da asali. Tun wai mai farin ido ga kyawu na tsayuwa duka elab a gaskiya ba za a yi kamar ki ba ga kyawu da kyalkyali. Kisa gawa cikin gida na zo na yi tsuntuwa tun wai ni a gaskiya sanki yana a zuciya ya bijini da jijiya ya shiga rai gaba daya. Kokona da nan riko sanki na zo nake bara zo kiki ban gaba daya tun mai farin hali. Sanki yana a zuciya kar da ki so ki ya da ni jin mai farin hali. Sanki yana a zuciya ya fi jini da jijiya.